kasar da wani sani rashin uba kan yuwan gida rashin tari akan bargara basa rashin sani akan kwana a gida sanin sani mu kasance a cikin musulunci samun sa'a muka samu sarta wannan matasan sharada an ba sa dubara ujin sharada a madadin matasan sharada da matan auren sharada da yaran sharada da saurawan sharada muna ce murna ga ambassador bara ujin sharada kasar da wani sai dai in ka tafi ka juyo sarai da wannan matasan sharada ke shukar Allah wanda ita jikin ta babawo sani sardauna ka ci gaba da aikin alkhairi tunda dai ka zama masardauna